At the book of Genesis, chapter 1, verse number 7, an sake tabbatar da cewar Allah shi kadai ya halicci sama da ƙasa da duniya baki daya, ya halicci ruwa da dukkan abin da ruwan yake dauke da shi, ma'ana dukkan abin da ruwan ya kunsa. To a cikin New Testament din nan, a ciki ne badakala ta yau, a ciki ne aka ce Allah yana da da, a ciki ne aka ce shi kansa Annabi Isa Allah. To mu koma cikin Alkur'ani mai girma, cikin suratul Ali Imran chapter 3 verse number 59. La ilaha illallah.